farko dai ka san gaskiya tunda cuta ce ta addabi duniya gabaki daya kuma gashi ta zo Najeriya kuma a wannan rana a yau gashi an same ta a jihar Kano saboda haka wannan cuta kamar yadda ka sani wanda ya kamu da wannan cuta ɗan shekara 75 tsohon ma'aikacin gwamnati kuma a yanzu haka ɗin nan an riga an kai shi wato asibiti wanda aka yi tanadi don ajiye masu wanda suka kamu da wannan cuta. To dama dai an ɗau matakai sai dai ka ce a ƙara saura da waɗannan matakai. Na farko wato iyakanmu da sauran jihohi dole ne mun aika yanzu a ƙara tsaro sosai da sosai. Sannan kuma cinkoso a wannan garuruwa namu da gidaje to za a ƙara an ba da umarni cewa a masallatai dole ne a bi ƙa'idar aka shimfiɗa wajen sallar juma'a. Sannan za mu tattauna da manya-manyan malamai domin mu ga irin mataki da za a iya ƙara ɗauka. Sannan kasuwannin mu za mu tattauna da 'yan kasuwa mu ga waɗanne kasuwanni ne za a bari su yi cinikayya saboda samun wato abinci na al'umma. Kuma daga waɗannan matakai da ake ɗauka matakai ne waɗanda yake ba za a ji daɗin su ba to amma kuma ya zama dole. Kwarai da gaske muna roƙon mutanen Kano su ci gaba da zama a gida in ba ya zama dole ba kamar yadda ka sani. Sannan kuma wannan matakai za a ci gaba da tabbatar da su domin a kare lafiyar al'ummar jihar Kano.